Ɗaya daga cikin manyan kamfanonin ruwa a Najeriya mai suna Maltina ya yi wani kyakkyawan shiri a lokacin bikin hawan daushe na wannan shekarar a fadar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Wakilinmu Nasiru Ibrahim na ɗauke da ci gaban wannan labari. Tun da sanyin safiyar ranar hawan daushe, wakilan kamfanin da ke yin Maltina suka yi wa fadar Sarkin Kano tsinki don shaida fitowar mai martaba sarki zaman fada. Bayan da mai martaba sarkin Kano ya kame kan karagani, sai aka yi wakilan kamfanin Maltina iso don yin gaisuwa. Wakilan kamfanin sun je fadar ne bisa jagorancin Mrs. Ifenyuwa Madu da Malam Kasim Kabir. A tattaunawar da muka yi da Malam Kasim Kabir, ya ce sun zo fadar Kano ne don nuna sha'awar da suke da ita a hawan sallah da masarautar Kano ke shiryawa. Farko mun zo nan a 2013, yau kuma muna nan a 2022 don mu kawo murna, jin daɗi, farin ciki zuwa ga garin Kano. Na farko mun ba da babura guda uku ma karuta na ran Friday, wato shi chairman namu Chief Fola Jamadu ya zo ya yi wannan. Nan kuma sai mun ba da helmet da kuma reflective jacket don a taimaka a controlling traffic a Kano. Ba mu kuwa bar masu jari ba. Wata na biyu February mun zo nan mun ba da kiosks, wato Maltina solar powered kiosks. Wannan kiosks za a iya sa wuta a kai, za a iya cajin phone a kai, za a iya cajin computer, har yawancin kayayyaki za a yi da shi. Duk Maltina ta ba da wannan. Tun da farko kamfanin Maltina ya ba wa hukumar Karota gudunmuwar manyan mashinan hawa guda uku da rigunan aiki guda 50 da hulunan kwano guda 25 a wani gagarumin biki da aka shirya a fadar mai martaba Sarkin Kano ƙarƙashin jagorancin turakin Kano Alhaji Lamido Sunusu Bayero. A tattaunawar da muka yi da jami'i mai kula da sashen tattara kuɗi a hukumar Karota Alhaji Nura Ahmad Diso, jim kaɗan bayan da ya karɓi gudunmuwar da Maltina ta ba hukumar, ya yi kira ga sauran kamfanoni da su yi koyi da kamfanin na Maltina. Kira da ragowar kamfaninnaka da suke jihar Kano da su zo su ba da tallafinsu wajen controlling traffic a kan titi, domin Kano yanzu ta zama wani gari da ake ce masa mega city. Saboda haka akwai traffic congestions da yawa, wanda yake ko da wannan sallar mun yi deploying din mutum duk kawai don su yi controlling traffic. Saboda haka kuma in Allah ya yarda za a samu peaceful demonstration a cikin wannan harkar sallah. Jerin bukukuwan da aka shirya na kwanaki hudu, kamfanin Maltina ya yada zango a fadar mai martaba Sarkin Kano, inda aka riƙa nishaɗantar da jama'a. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ERTV.